Da ina aikin mani baranci ha muka samu Allah ka mana aikin kalas wannan farin da na samu wannan kudi na samu san mil da fari na sai bisa biyu sauran na sai abinci a gida kuma na biya an bukatun rayuwa wanda na cikin gida ne su ma wannan alhamdulillah muna zama dai kuma Allah kawo wannan aiki shi ma na baraj da an kai su ma duka wuri na tattare ne da an kai su shi ma ba lehi shi ma an samu kudi adadin wadannan da na samu wurin aikin kalas shi ma na samu na gama da wanda na sai bisa shi wadancan da wanga na samu kusan na sai bisa 9 na yi kiwo kuma na sa hallo na kare sayan abincin gida to har yanzu abincin nan ma da shi ne muna rayuwa alhamdulillah kusan wata nawa ba mu tebu da ba wani waje muna zama na lahiya da iyalin rayuwar dai yana cikin wahala dai tunda ka fita ka tai nema da sahi da ka tashi ka tai nema baka komowa sai da zuciya a gida wata sa'a ka samu wata sa'a baka samu da dai wani bin ga inin ma sai ka tashi baka samu ka ci ba amma yanzu sai ka samu cikin ini ka ci so 2 ko ka ci so 3 kuma ana samun madara da za a tasowa a ba yara su sha